Tijjani Abul Abbas Abul Abbas Abul Abbas Sheikh Ibrahim Alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya tara mu a wannan rana mai albarka, ranar da muka zauna don mu gabatar da maulidin Qutbul Maktum wa Barzahul Mahtum Maulana Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin. Wanda Shehu Tijjani radiyallahu shine shugaban waliyai gaba daya, waliyan duniya gaba daya, waliyan farko da na ƙarshe. Shine shugaban waliyan da ke ce ma ta'ibuna, shine shugaban waliyan da ke ce ma mutawarriduna, shine shugaban waliyan da ke ce ma zahiduna, shine waliyan da ke ce ma fuqara, shine waliyan da ke ce musu aganiya, shugaban waliyan da ke ce ma sabiruna, shugaban shakiruna, shugaban mutawakkiluna, shugaban raduna, shugaban sadiquna, shugaban waliyan da ke ce ma muraqibuna da haifuna da rajuna da muhibbuna da mushtaquna da ashiquna da mujinuna da musta'anisuna da wani da kuma mutma'innuna da wani da kuma azzakiruna da mazkur da mutafakkiruna da sabatu bajalli da hukama da ahlul hayai da ahlul talwin da wani da kuma ahlul tamkin ahlul haqiqati da ahlul sirri da arifuna da ahlul qabr da ahlul basadi da ahlul sukuri da ahlul sahawi da ahlul ma'arifati da ahlul bada'i da ahlul inbisai da ahlul haqa'iqit tauhid da ahlul walai da ahlul ittihad. Shugaban wali na jijima muwahhiduna, shugaban hararu, shugaban rugaba, shugaban rugaba, shugaban nujaba, shugaban autata, shugaban abdali, shugaban abarada, shugaban ahayana, shugaban rijal, la ilaha illallah, shugaban rijal wadahat, shugaban rijal kumali, shugaban sakidar rabaran, shugaban rajulul barzak, shugaban mutahayyiran bil kudin, shugaban adamu da nuhi, ibrahim, dawudi, sulaiman, musawi, shugaban waliyan da ya ce ma rijalul ma'arijin ula, shugaban waliyan da ake ce musu rijalul tatil asfaki, shugaban waliyan da ake ce ma rijalul tatil mai, shugaban rijalul ainihin hakim wa zawai, shugaban waliyan da ake ce ma mafati kunuz, shugaban da ake ce ma